Ambasada Mansur Haruna ɗan Dagwane ke faɗin cewa shi dai albishir zai yi wa Kanawa akan takarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tunda bai yi shirin rushe-rushe ba. Al'ummar jihar Kano hakika ina muku albashir kun samu dan takarar da ya kamata gaba ɗayan mu kafatanin mu da malaman mu da sarakunan mu da talakawan mu da attajiran mu zo mu bashi haɗin kai domin mutuncin sa da yake shi da hakurin sa da alkhairin sa ga jama'a kuma da san ci gaban al'ummar jihar Kano. Uwa uba dogaro ga Allah. Bawan Allah da Nasiru Yusuf Gawuna yayi alƙawarin zai haɗa kan al'ummar jihar Kano. Amma kana ji suka ce ba za su bari jam'iyyar ka ta APC ta sake yin mulki a jihar Kano ba duba da cewa yayi alƙawarin dora daga inda gwamna mai ya tsaya. Wallahi mai girma wali ba magana jam'iyyar APC ake maganar ake shugaba mai mutunci wanda zai taimaki jama'a. Mai girma mataimakin gwamnati Nasiru Yusuf Gawuna al'umma jihar Kano sun san shi da hakuri, sun san shi da mutunci, sun san shi da zumunci, sun san shi da kokarin yadda zai yi wa mutane alkhairi. Wannan bawan Allah da ya fito takara ya shafe maganar jam'iyya kowace iri ce. Magana ake ta yayi aiki a baya, ya taimaki jama'a. Wannan abun in an zo za a yi ba magana ta rushe-rushe ba. Maganar jihar Kano mu a yanzu abin da muke bukata ya za a samu shugaban da zai taimaka wa jama'a. Ka gina gida ba zai rushe ko ina ba. Ragowar yan adawa ai kaga cewa suke yi za su yi rushe-rushe ba magana ake ta gilli ba, magana ake ta haɗa kan al'umma. Kaga mutumin Kwankwasa ne, mutumin Shekarau ne, mutumin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, duk wayannan sun yi gwamnoni. Idan Allah ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dama zai dora daga inda suka tsaya aikin alkhairi ba magana ta zo ya wani gilli ga wani ba. Haɗa kan al'umma za mu yi siyasa a ta cikin mutunci da girma da daraja. Wannan shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuna ɗan Dagwan na yin albishi